Samani ne mai waka. Akwai lokaci ku jira yana nan yana zuwa. Cikin yanayi na gane da babu ne, sanadin Adamu da Hawwa'u aka san da ni, aka same ni har girma ya haske ni ne. Ban raina sana'a na ka zo a dama da ni, na so mawaƙar yabo na iske rabo. Akwai lokaci tafiya dai tana tafiya cikin lokaci, na nufin na faɗaɗa nazari akan lokaci. Waƙar tunatarwa da so abin da zaci, ƙarami ne ashe lamarinmu ya zanaci. Ban ƙasa gwiwa ba, ina yi ina gaba. Ba ni damuwa don wani ya zamo jarumi, ɓangare na waƙa ko ɗaukakar malami. Na sani ɗaukaka ba babba ba ƙarami, aiki tukuru kai yo nemi gun rahimi. Rabbi ya so ka yi, nan da nan za ka yi. Kushe ta ban damu ba, ban daina yin ta ba, kullum ina ci gaba. Wata ran in ji haushi na tunanin gaba, yaushe ne zan yi suna gashi ban sani ba. Nema ba zai rasa ba, maganar ban kware ba. Jama'a suna ji na yanzu na tabbata, wasu sun ji waƙa ta yi ba zata. Muryata da hanji ba wuyar gane ta, wasu na son gani na ko su ji magana ta. Masoya ina ji da ku, tafiya ta wasai da ku. Ina kiran masoya haƙuri da ni za ku yi, in kun kira ni ban ɗauka ba tas za ku yi. Da yawan lokuta aiki yawa yake yi, kiran waya bila adadin zuwa yake yi. Da ku nake fahari don Allah ku daɗa haƙuri. 08062141438